Baya mai goya marayu Kazledin mu a wanda gida hawa matar gwamnan mu hawa biyu sama kuraka ni in gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida kuraka mu gaida farin gani hayya Kazledin Gombe hawa biyu matar gwamnan mu farar uwa kin raba alkhairi gida da tabaraka Allah kaliki sarkin da yayo sama ta yi ruwa Hajiya Asma'u hawari ya kara mani sirrin baituka zan wake gonar mu farar uwa Kazledin Gombe gida Allah tsira da salatuka ninkawa mai babbar hawa muna da farar uwa matar gwamnan mu inuwa ya haya a Gombe gida kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida Salma al'ummar Gombe birni kauye yau ma na iso Hajiya Asma'u hawari ni ne dai na ku farin wata yau ma wani aikin ya iso Kazledin Gombe gida idan na ji kuna ya batun hali baban mu a yau kowa ya so muna da farar uwa madalla Allah godiya da kai mana gwamna gida kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida mai goye dukan marayu yau ne Gombe da ke ake Hajiya Asma'u hawari domin kun bada gudunmuwa a jihar mu ta Gombe da ku ake Kazledin Gombe gida kin zamto gatan al'umma har masu uba ne masu ke a Gombe muna da farar uwa kin zamto jirgin tallafi talakawa na ta ina kike kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida a gaida rufin babban gida kin sai da zumuncin yan uwa Hajiya Asma'u hawari aikin al'umma shi take yasa ta take ta hawa Kazledin Gombe gida mai kirki sanni da kokari Hajiya Asma'u uwar uwa muna da farar uwa roƙon Allah da muke ta yi Allahu ya baki hawa biyu kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Haka. Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida mu je jagoran arziki kowa na san ki gida Hajiya Asma'u hawari tallafin da kike ta rabo a yau ya haddasa alkhairai gida Kazledin Gombe gida mata da matasa na ta murna Allah kare uwar gida muna da farar uwa kuma da alawuz ayyukan yi kowa ya zama dan gida kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida tallafinsa a Gombe ina faɗa mata ne wa duka sun gani Hajiya Asma'u hawari ta baiwa mata ayyukan yi ko ta ina duka mun gani Kazledin Gombe gida ta je makarantu don kulawa kan ilimi duka mun gani muna da farar uwa ta rabon kwamfuta har takardu don ilimi ba gargada kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida a fannin mata ma'aurata ta ba da sana'a yan uwa Hajiya Asma'u hawari kayan saka har sabulai zanuwa ta baiwa uwa Kazledin Gombe gida sannan ga keken dinkuna ta baiwa maza mata uwa muna da farar uwa Hajiya Asma'u uwar gidan gwamna mu kuma na kokari kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida da uwa ko dole ake ado mu ta mu ba za ta yi kwange ba Hajiya Asma'u hawari mu je da buta dawi suna son ko a ado ba su kai ki ba Kazledin Gombe gida ta kunki a daidai Kazledi kin zarce magauta yan uba muna da farar uwa haka ku zo mu bi haske mu mutanen Gombe muna hudu sau biyu kuraka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa Kazledin Gombe ina wata kirraba alkhairi gida ta baiwa guragu ke kuna dankin halin ta sarauniya Hajiya Asma'u hawari ta rarraba net ko ina ta saita dare har safiya Kazledin Gombe gida maman mu tana kishin mu aiki ko ta ina ba tambaya kauye da
da birane ko ina ta zazzaga don kyautuka. Raka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa. Presidin Gombe ina wuta kin raba alkhairi gida gida. Ta nada kwamiti don matasa har yara su yi sana'a. Hajiya Asma'u hawari. Sannan kuma ta ba da tallafi na kudaden koyon sana'a. Presidin Gombe gida gida. Uwar kirki ke ce daya matar gwamnanmu da bai ba'a. Muna da farar uwa. Allah kara miki lafiya da tsawon kwana ba gargada. Raka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa. Presidin Gombe ina wuta kin raba alkhairi gida gida. Tare da kayan aihuwa a asibiti kowa ya gani. Hajiya Asma'u hawari. Sannan kuma sun yi kokari a asibiti kyauta magani. Presidin Gombe gida gida. Samun na kwarai shi ke wuya mu kan yau ba ji ba gani. A Gombe muna da farar uwa. Matasa mata mun amince Gombe kuna da hawa biyu. Ku raka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa. Presidin Gombe ina wuta kin raba alkhairi gida gida. Ga alkhairin mu gida gida. Hajiya Asma'u hawari. Sai kun sake ba gargada. Inuwa ya haya hudu sau biyu. Talakawa na ta farin ciki. Hajiya Asma'u hawari. Al'ummar Gombe suna buki. Inuwa ya haya hudu sau biyu. Ba canji gyara zama daren. Hajiya Asma'u hawari. Idan an mana aiki mun gani. Inuwa ya haya hudu sau biyu. Ga fezledin mu farar uwa. Hajiya Asma'u hawari. Ga gwamna inuwa kainuwa. Inuwa ya haya hudu sau biyu. A Gombe muna ta gida gida fezledin Gombe hawa biyu. Hajiya Asma'u hawari. Gombe hawa biyu. Gombe hawa biyu. Hajiya Asma'u hawa biyu. Inuwa ya haya hudu sau biyu. Hawa biyu ga fezledin mu farin gani. Hajiya Asma'u hawari. Farin gani yau ga maman mu farar Inuwa uwa. ya haya hudu sau biyu. Farar uwa yau ga maman mu farar uwa. A Gombe muna da karuwa. Hayya. Ku raka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa. Presidin Gombe ina wuta kin raba alkhairi gida gida. Ku raka mu gaida farin gani Hajiya Asma'u farar uwa. Fezledin Gombe ina wata kin raba alkhairi gida gida. Gida gida gari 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 070 30 22 04 83. Ku raka mu gaida farin